ba hakan ba to ai gaskiya tsaya mana ina ta magana kana ta tafiya to ni fa ban gane ba me ba ki gane ba a'a ban gane yanda nake ji kwana biyu zuciyata na tashi kaina na ciwo da sauran su a ko malaria kike ina da ko ba wani sadin malaria ne kai wata biyu kenan ban ga komai kamar wai me ke nufi ne abinda nake nufi ai ka kowa sani ka tunda ni da kai kadai nake mu'amala ko duk duniyar nan ni kadai ne ke tsani amsar ka faɗa ba bukatar ka ta gaya ma abu kan kin zo mun da raina hankali ya ai saurara kar ka buɗe ido aure nan hankali gaskiya ai lokacin daɗi baka ta da wannan ba ni kike tsaka mu da miki da sosai to ido na bude yake ai sun da tiri kuma kana ga zaka iya an ka kuma nan asiri ni ban da matsala yanzu sai in je in tallata zancen ba damuwa ta bace a'a ani duk matsala ta ni din dai za ta shafi hukuma ba dai hukuma ki ga ba ras ita zan gaya ai take uwar kowa to ai to na asiri ya zama biyu kenan kin tona asiri na harka kin tona asiri ko mun sha harka na a'a to kuma wannan kai ta shafa ni dai ga abin da nake yanzu dai kike so ai wasu kuɗaɗe za ka ɗebo ba kuma kaɗan ba yawa kan ma ka ji kaɗan a jikin ka dan mai yawa nake kamar nawa ai ka san daidai kamar nawa kike so ki gaya mu dan ka baki kaɗan ko in baki mai yawa shawara tunanin ko 50 ce kawo naira 50 dubu naira 50 je wannan 50 ko ka zaɓi tonan asirin je sai a dakata da hankali ina zuwa ni yanzu ban da kuɗi sai ka nemo ai kai na mace ne to ya haka ne saboda Allah lami ya haka ne lami in ka ga dama kira ni da kandala ni dai abin da na faɗa shi za a yi in ba haka ba a je a yi fallasa dan bata daman ba sai in je in yaɗa zancen nan kowa ya duk dai ba wani abu bane ɗan kuɗin da kika gani ne a ciki ina jin shi ne kike ganin bari ina zuwa kai da jiki sauri nake ba ki karɓi 5,000 ba ne ya yi wasan kwaikwayo muke dole in karɓi 5,000 ka ga shiga ni ka ɗebo shigar a tafi hanya na ke tafiya ta kai da maza maza ina tsaye kana tsaye me yan nufin ka to haka kawai za ka buɗe min ido to kai ma ka san haka bare ni za ka yi gaya maka gaskiya ma wai me kake a ciki ne to ai manaja zaman kai mun saba da kai ai na gaya maka da na je na saka ATM din sai ya hankaɗo min kayana sai na sake sakawa sai ya sake hankaɗo min to sai ka san masu kula da banki sai suka ce min ai ATM yana da problem ba sai na zo bankin ba to awa 40 to shi kenan ba damuwa zan yi hakuri zuwa 40 awa 40 ba ku na gode fa baby you are highly welcome baby kina burge ni kamar yadda nake burge ki na dan samu matsala ne da ATM ina jiya da daddare na so in je dan cire miki koda 10,000 ce ki dan yi sha'anin gaban ki to da na ji sai ATM ne yake da matsala to yanzu ma da wani ma'aikaci nake magana a bankin mutumi na ne sai ya ce min ai ba sai na zo ba sai ce sai dai in yi haƙuri zuwa awa 44 network ɗina zai dawo to in network ɗina ya dawo to insha Allah na ƙara miki awa 2 akan awa 44 zan baki kuɗaɗen ki kai fa kullun tatsuniya ka kenan haka shekaran jiya ma fa haka ka zo ka fice fa baka ban ko sisi ba haka muka tafi Kaduna muka kwana baka ban ko sisi ba kai fa ba zai yiwu ba kuɗi na fa zaka bani gaskiya ba zai yiwu ai maganar Kaduna ai karkin lissafa maganar Kaduna a matsayin bashi tafiya ce wanda kika amfana na amfana a to kina da wannan mutum ni kuma da dare sai ga mutum ka ga malam ta kuɗi na ka bani ban gane babu ban gane babu ba kuɗi suna banki kuma ATM dina ya samu matsala sai awa 44 zai dawo wallahi baka isa ba wallahi baka isa ba kuɗi na zaka kirga ras ka tusa ta a nan yanzu ka bani ya zaka rena min hankali ka ce sai ka je banki ai ba ruwa na da maganar banki kuɗi kawai zaka tusa ka ne sabuwa ina jin
Ni ma haka kai baka ga kalan ba? Ka ga yin iskanci? Sallama aka kuma aka ce bana jin tsoron abin da kike abin da ni kake faɗawa haka? Na ga miki. Ni kake faɗawa na ga miki. To yau zaka san wallahi ka haɗu da tatacciyar ƴar bari. To na ji jira da tatacciyar wallahi zan je in haɗa ka da yayana soja ne wallahi. Ko wallahi zan je na haɗa ka da yayana. Ko yare kuma da ni kike. Haka kace ko? Haka kace ko? To shikenan mu zuba da ni da kai mu kai. An biya ma kuɗi iskanci. Ai amfanin zunubi mu.